yaro na yana zazzaɓi. Na kai kwana 2 kullum yaron nan zazzaɓi baya ɗaukewa. Yayi zan yi ne? Na rasa. Wa zan tambaya shawara? Ban sani ba. Ko kun san cewa daidaituwar zafin jikin yara yana da matuƙar muhimmanci? Idan yaro zafin jikin shi yayi ƙasa ko kuma zafin jikin shi yayi sama yana da matuƙar haɗari ga lafiyar shi. Shi yasa ma'aikatan jinya na bada shawara ga iyaye akan cewa su lura da zafin jikin yaran su. Wani zai ce to menene ruwana da zafin jikin yaro? Especially yaro da yake jariri. Idan yaro yana jariri shine ma yana da matuƙar muhimmanci a lura da zafin jikin shi. Haka zalika kuma shi wanda ya ɗan girman ma yana da matuƙar muhimmanci. Amma a yau focus namu zai zama ƙaruwan zafin jiki wato hypothermia. Idan yaron ki ya samu zazzaɓi wato ƙaruwan zafin jikin shi inda har ya zuba mishi zazzaɓi, menene ya kamata ki yi a matsayin ki na uwa? Me ya kamata ki yi ko kuma wane taimako ya kamata ki ba wa yaron ki? Wannan na da matuƙar muhimmanci. Akwai wani abu ko kuma in ce na'ura da ake kiran shi thermometer. Ana amfani da wannan thermometer domin a gwada zafin jikin jariri. Idan an gwada zafin jikin jaririn, a nan ne zai nuna maka cewa body temperature na wannan jaririn yayi sama ko kuma yayi ƙasa. To idan ta yaya kai ni da ban je makaranta ba ta yaya zan yi abin nan? Zazzaɓi za ki iya fahimtar zazzaɓi saboda already kin san ɗumin jikin yaron ki. In kin ga zafin kamar ya ƙaru yayi yawa sai ki cire kayan jaririn ki yi exposing naki shi ko kuma yaron ki cire mishi ki ajiye shi daga base sai gajeren wandon shi. In kuma jariri ne bar shi da pampers nashi ya sha iska. In still zafin bai sauka ba ki kunna mishi fanka ko kuma wani abu makamancin haka. In yaro ya girma ne zaki iya bashi ɗan ruwa mai abu mai ɗan sanyi yanda zai sha ya sauke wannan zafin jikin. Amma in kika kalla zafin jikin yayi persisting ya ci gaba da hawa, ki sauri ki garzaya ki je asibiti mafi kusa da ke domin a yi gwaji a san menene ke damun wannan yaron. Domin hakan alamu ne na nuna cewa yaron nan bai da lafiya. Ba wai da zaran yaro yana zazzaɓi a ɗauki paracetamol a ɗuɗɗura mishi ba. Especially ma yara kafin a basu paracetamol yana da kyau a yi mu'amala da ma'aikatan jinya domin ba kowane paracetamol ake ɗauka ake ba yaro ba ko kuma ba kowane magani ake ɗauka a ba yaro kai tsaye ba tare da shawarar likita ba. Kuka gwada kuka ji zafin jikin jaririn ku ya hau bayan kun yi waɗannan matakai kuma kuka ga tabbas zafin jikin bai sauka ba, ku yi maza ku garzaya asibiti mafi kusa domin yin haka ko kuma kin tafiya asibiti zai sa zafin jikin ya ci gaba da hawa. Idan zafin jiki ya ci gaba da hawa a nan ne yaro zai fara jijjiga abinda ake ce mishi da convulsion. Zaki ga yaro ya fara jijjiga yana jijjiga. Garin jijjigan nan ba ki sani ba yaro zai iya jin ciwo ko kuma ya faɗi in akwai wani abu mai cutarwa a wajen zai iya samun jin ciwo ko wani abu makamancin haka. Haka zalika kuma hakan zai iya taɓa ƙwaƙwalwan shi inda zai haddasa mishi matsala ta naƙasa ko wani abu makamancin haka da zai affecting na yaron ki na har abada. Shi yasa na da matuƙar muhimmanci ki lura da zafin jikin jaririn ki bashi agajin gaggawa inda in kaiwa wajen likita ne kafin ma ki je wajen likita in a yi exposing. Idan ki kuma kin ɗan je makaranta kin gane kan yadda zaki iya amfani da wannan na'ura. Idan ma baki gane ba za mu yi bidiyo akan yadda zaki gwada zafin jikin jariri ko kuma na yaro ta hanyar amfani da wannan na'ura ta thermometer. Idan baki iya ba zaki iya ki je ki kalli wannan bidiyo ki siya thermometer ki bai da tsada sosai ba zai wuce 1500. It depends on location ɗin da kike. Idan kika je kika gwada zaki kalla anything above 37.5 that means wannan yaron yana da zazzaɓi zafin jikin shi ya hau. To zaki exposing ki kai shi a abuna. Idan kika ga zafin ya ci gaba da hawa ya je 38 30 something ki yi maza ki je asibiti mafi kusa da ke. Saboda idan zazzaɓi ne ko wani abu ne a gane menene yake damun shi a yi magance shi cikin gaggawa ba tare da an je matakin inda zai fara jijjiga ko wani abu makamancin haka ba. Na gode, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ku ajiye mana shi a comment section. Shin kun taɓa gwada zafin jikin jaririn ku? Kun taɓa gwada zafin jikin jaririn ku ko ba ku gwada ba? Idan kun gwada
Ya kuka ga? Ko kuma kun taɓa kallon yaron da yana jijjiga aka kawo shi asibiti ko wani abu makamancin haka? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye bye.